akwai sinadarin da muke kira sterolin. To shi kuma wannan sinadari yana taimakawa jiki ne wajen duk wani kumburi da yake jikin ɗan adam. So wannan yana maganin wani kumburi, ya saukar da kumburi a jikin ɗan adam. Sunana Jawaira Muhammad Ahmad, wadda ke asibitin Murtala da ke jihar Kano. Yau za mu yi magana akan kankana, wato watermelon, wadda kankana tana ɗaya daga cikin kayan marmari da muke da su, kuma tana da matuƙar, wanda ke da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Kankana tana ƙunshe da ruwa mai ɗimbin yawa a tattare da ita, wanda wannan ruwan yana da sinadaran da suke taimakawa wajen bawa jiki kariya da kuma lafiya. Kankana tana ƙunshe kaso 90 na cikin kankana zallar ruwa ne mai amfani, wanda ragowar kasan muke kiran shi da fiber. So wannan vitamins da take ƙunshe da shi, tana ƙunshe da sinadarin da muke kira vitamin A da vitamin C da kuma vitamin B1 da B6. So in ka ɗauki sinadarin vitamin A, shi wannan sinadari yana taimakawa ne wajen lafiyar ido. Sannan wannan sinadari na vitamin C shi kuma yana taimakawa yayin da mutum ya ji ciwo a jikinsa. So yana taimakawa wajen wannan ciwon ya yi healing, ya warke da wuri. Sannan in ka ɗauki sinadaran vitamin B1 da B6, su kuma waɗannan sinadarai suna taimakawa ne wajen lafiyar jijiyoyi da kuma lafiyar zuciya. So waɗannan sinadarai suna taimakawa jiki, su ba shi kariya daga duk wata cuta da kuma hana kamuwa da wani cutar hawan jini. Akwai sinadarin da muke kira sterolin. To shi kuma wannan sinadari yana taimakawa jiki ne wajen duk wani kumburi da yake jikin ɗan adam. So wannan yana maganin wani kumburi, ya saukar da kumburi a jikin ɗan adam. Sannan akwai sinadarin fiber. So sinadarin fiber ɗin nan shi ma, wanda a farko muka ce ruwa, kaso 90 na cikin kankana ruwa ne, so ragowa kasan shine muke kira da fiber. So wannan fiber tana taimakawa wajen controlling duk wani metabolisms da digestion da za a yi a jikin ɗan adam. Sannan kuma tana tsabtace hanta da ƙoda. Sannan kuma tana taimakawa wajen daidaita cholesterol a cikin jini, don gudun kada a zo a samu kitse yayi yawa. Sannan kankana, a cikin kayan marmari, kankana ita ce wadda take ƙunshe da sinadarin kalori kaɗan a jikinta, wanda sinadarin kalori gaba ɗaya sauran kayan marmari suna ɗauke da sinadarin, wasu suna ɗauke da sinadarin calories. So a bincike da aka yi an gano cewar kankana tana ɗauke da ƙarancin kalori a jikinta. Sannan duba da sinadaran da kankana take da shi, kankana tana da matuƙar amfani da mahimmanci a jikin ɗan adam, wanda ita ma ana iya sarrafa ta hanya daban-daban. Ana iya a sha kankana hakanta, a yayyanka a sha ta. Sannan ana iya a haɗa juice, a haɗa ɗan wani lemo da ita haka, ko kuma a ɗan yi smoothie haka da ita.